أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم ومبغضي أتباعهم جميعا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ainihin wannan ba za mu ce raddi muke so mu yi ba, sai dai a takaice muna so mu isar da wani muhimmin saƙo ne zuwa ga wanda ake kira Rashid bin Al-Qasim, wanda ake da kiransa da Asadul Islam. Wasu 'yan saƙonƙuna ne zuwa ɗaya, biyu zuwa uku muke so mu isar masa a cikin wannan ɗan bidiyo, insha Allah. Saƙo na farko, ina tunanin jiya ne akwai bidiyo da ya saka na 'yan mintuna a shafinsa, wanda bidiyon ya daɗe da yin magana, kamar in yadda na fahimta ya yanko maganan ne ya kawo cikin shafin maganar da yake magana akan Sheikh Zakzaki da kuma Sheikh Abdul Jabbar. Almuhim, ya saka wannan bidiyo wanda a cikinsa yana ta maganganu wanda ba masadadin al'an yanzu mu yi magana akan wannan ainihin maganganu, ko mu ce za mu yi raddi da abin da ya kama da haka. Sabida almuhim, sako na farko da muke so mu isar mai a wannan bidiyon da ya shi wanda muka gani a cikin wanda ya saka shi ne wata magana da ya yi, wacce magana ita ce ɗakin Ka'aba da ke wajen da muƙamin Ibrahima. Ƙaryansu suka ce masa Sayyidina Aliyu a cikin shegantakan da suke yi, mutumin da suka ce wa Sayyidina Aliyu a cikin Ka'aba aka haife shi. Yana cewa ƙaryansu suka ce da kuma shegantaka ce suka ce Sayyidina Aliyu an haife shi cikin Ka'aba. Wannan magana tashi ta ainihin bani mamaki a matsayinsa na Asadul Islam, ya zamanto a ce kamar ya jahilci wannan magana ko har yana inkari da abin da ya kama da haka. To shi yasa in ma bai sani ba mu ƙara sanan masa, in kuma ya sani mu tuna masa, in kuma dai wani abin ne ma yasa ya faɗa dai ya ƙara sani. Mas'ala ta haifar Imam Ali mas'ala ce wadda take mashahuriya a cikin littattafanku, sannan mas'ala ce wacce kusan zamu ce an yi tawatirin mas'alat a cikin littattafan ku ahlus sunna. In dai Asadul Islam ne kai, ya kamata a ce ka san wannan mas'ala, bai kamata ka ce wani shegantaka ko ƙarya ce yasa ya faɗi wannan magana ba. Wannan magana ta bani mamaki kwarai da gaske. Misali zamu bayar daga cikin littattafan ku na ku ahlus sunna. Daga ciki akwai Al-Hakim An-Nisaburi, wanda a cikin littafinsa Al-Mustadraku ala Sahihain ya kawo wannan magana a cikin juz'i na 3 shafi na 550 a lambar ruwaya, ƙarƙashin lambar ruwaya ta 6044 a bugu wanda yake na bugu ne na Darul Kutubil Ilmiya. Ya kawo wannan ruwaya bayan yayi magana, ya kawo kissa haihuwar Hakim dan Hizam a cikin Ka'aba. To a ƙarshen ruwayar shi rawun ya kawo mas'ala cewa wai ba a haifi wani bayan Hakim dan Hizam ba. To Hakim yake cewa kamar wannan wahami ne, sannan Hakim yake cewa, wannan ce ibara Hakim a cikin Al-Mustadrak, yake cewa faqad tawataratil akhbaru anna Fatimata binta Asadin waladat amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu fi jawfil Ka'aba. Hakim yake cewa haƙiƙa labarai, ruwayoyi da suka zo akan cewa an haifi amirul mu'minina Ali dan Abi Talib a cikin ɗakin Ka'aba. Yake cewa ruwayoyi ne da sun kai haddin tawatiri. Ka san ma'anar tawatiri, sun kai haddin tawatiri, cewa Fatima yar Asad, amincin Allah ya tabbata a gare ta haifi Ali dan Abi Talib a cikin ɗakin Ka'aba. Hakim yake cewa wannan labaran da suka zo akan wannan matsala sun kai haddi na tawatiri, ma'ana matsala ce qad'iyya. To nayi mamaki da kace ƙarya ne da kuma shegantakar su.
in iya shege ne hakimu ne ban sani ba yake iya shege ban sani ba, in kuma ƙarya ce hakimu ƙarya yake ban sani ba, ga dai shi ya ce tawataratul akhbar, ni kuma da san abin da muka sani akhbar a ce an kai haddin tawatiri a ce ƙarya ne ba zai yi ba, ko a ina ka je kai karatun hadisi. Dakin Ka'aba da ke wajen da muqamin Ibrahima, ƙaryansu suka ce masa sayyidina Aliyu a cikin shegantakan da suke yi, mutumin da suka ce wa sayyidina Aliyu a cikin Ka'aba aka haife shi. Sannan a littafi na biyu da za mu ƙara ba da misali akwai abin da Sibdi ibn Jauzi ya kawo, Sibdi ibn Jauzi al-Hanafi ya kawo a cikin littafinsa Tazkiratul Khawas, wanda Sibdi ibn Jauzi ya yi wafati ne ya rasu a shekara ta 654, ya kawo a cikin wannan littafi nashi na Tazkiratul Khawas shafi na 21 a bugun da nake da shi, bugu ne na Manshuratu Sharifin Radhi, yake cewa shi ma ga ibararsa. Waruwiya anna Fadimata binta Asadin tadufu bil baiti wa hiya hamilun bi Ali alayhi salam فضربها الطلق ففتح لها باب الكعبة فدخلت فودعته فيها. Sibdi ibn al-Jawzi yake cewa sannan an rawaito cewa Fadima yar Asad, amincin Allah ya tabbata a gare ta, mahaifiya ta al-Imam Ali alayhi salam, tana dawafi a ɗaki na Ka'aba lokacin da take ɗauke da ciki na al-Imam Ali alayhi salam, sai naƙuda ta kama ta, ciwo na haihuwa ya kama ta, sai aka buɗe mata ɗakin Ka'aba ta shiga, sannan ta haifi al-Imam Ali alayhi salam. Wannan ya kawo wannan maganar ne a cikin fasali da yake bayani akan mahaifiyar Imam Ali a cikin Tazkiratul Khawas. In ƙara ma baiti ɗaya daga cikin waƙar, akwai littafi na Kitabu Sarhil Kharidatil Ghaibiyya fi Sharhil Qasidatil Ainiyya, wanda al'allama As-Sayyid Al-Alusi, in ka san shi, wanda ya yi ma'abocin tafsiri, shahararren tafsiri, ba ka bukata a gama Alusi in ka san shi, wanda a cikin wannan littafi ya kawo wanda Alusi ya yi wafati ya rasu ne a shekara ta 1270. A cikin wannan littafi nashi shafi na 17 shi ma me yake cewa, wa fi kaunil amir كرم الله وجهه ولد في البيت أمر مشهور في الدنيا وذكر في كتب الفريقين السنة والشيعة. yake cewa a cikin kasancewa an haifi amirul mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam, an haife shi a cikin ɗaki na Ka'aba, yake cewa al'amari ne wanda yake mashahuri, in ji Alusi, dan sunna ne ba dan shi'a ba. Sannan yake cewa an ambaci wannan ƙadiyya, wannan al'amari an ambace shi a cikin littattafai guda biyu, ɓangarori guda biyu, ɓangaren sunna da kuma ɓangaren shi'a. Sannan ya kawo ruwaya akan wannan matsala, ya ci gaba da magana har lokacin da yake cewa walam yashtahir wad'u ghairihi karramallahu wajhahu kama shtuhira wad'uhu bal lam tattafiqil kalmatu alayhi. Yake cewa bai shahara ba cewa an haifi waninsa a cikin ɗakin Ka'aba, al-Imam Ali alayhi salam, kamar yadda ya shahara an haifa shi a cikin Ka'aba. Yake cewa wani labari da ba ka cewa an haifi wani Imam Ali kamar ƙissar Hakim bin Hizam, yake cewa bai shahara ba kamar yadda ya shahara na haihuwar al-Imam Ali alayhi salam, wanda Hakim bin Hizam har a cikin Sihah an kawo labarin haihuwarsa. Yake cewa to kowannan labarin bai kai labarin haihuwar Imam Ali shahara ba a cikin shahara ba. Yake cewa zantuka ma ba su haɗu akan al'amarin haihuwar wani Imam Ali a cikin Ka'aba ba. Yake cewa wa ma ahra bi imamil a'immati an yakuna wad'uhu fi ma huwa qiblatul lil mu'minin wa subhana man yad'u al ashya'a fi mawadi'iha wa huwa ahkamul hakimin. Yake cewa mafi abin cancanta, mafi dacewa an haifi jagoran jagorori, imamin imamai, amirul mu'minina, a guri wanda yake shine alƙibla ta dukkan muminai. Yake cewa tsarki ya tabbata ga sarki wanda yake sanya abubuwa a mahallansu, abubuwa yake sanya su a guraren da suka dace.
domin Allah maɗaukakin sarki shine mafi iya hukuncin masu hukunci, mafi hikima masu hikima. Ma'ana yana so ya ce haihuwar Imam Ali alaihi salam, abin da yake so ya ce haihuwarsa da aka yi a cikin Ka'aba kamar yana nuna cewa fa wannan haihuwar da aka yi a cikin Ka'aba, wannan Ka'aba alƙibla ce ta muminai, don haka wannan wanda aka haifa a cikin ɗakin Ka'aba shi ma wata alƙibla ce ta ainihin muminai, imami ne na muminai a yadda yake ne. Sannan da littattafai wannan inda za mu ta kawo su, za mu iya halka ɗaya muna kawo maka littattafai naku da suke kawo wannan kissa. Yanzu duk waɗannan mutanen da suka yi waɗannan maganganu suna akan haihuwar Imam Ali alaihi salam a cikin Ka'aba daga cikin bangaren ku, baka san su bane ko kuma ƙarya suke yi? Tunda a cikin su ma akwai wanda yake cewa tawatiri, baka san su bane ko ƙarya suke yi ko kuma baka yadda bane? Har da zaka ce yan shi'a suna shakiyanci ko suna ƙarya, wasu suna ƙarya wasu suna shakiyanci. Wannan ya kamata malam a dinga duba irin wannan mas'ala. Wannan shine kusan sako na farko da muke so mu isar maka. Sannan sako na biyu, akwai maganganu da kake ta yi kwanan nan suna isar mana cewa kana har ka fara karanta wani littafi wai zaka bayyana miyagun aqidin shi'a da abin da ya kama da haka, wanda kana neman kamar kana so wani ma ya ma raddi da abin da ya kama da haka. To na farko malam, shi kan shi raddi akwai wanda ya cancanci a yi masa raddi, akwai sharaɗai na wanda ya cancanci ma a tsaya a kula shi. Sannan kuma matsala ta shi kanshi wannan maganganun da kake yi, kafin ma a kai ga yi maka raddi, yana buƙatar shi kanshi wannan littafin da kake karantawa ya zamanto an fara masa raddi, domin shi kanshi wanda ya littafin makareci ne, kuma yana littafin shi kanshi yana buƙatar a sa mai alƙalami, ba ma a zo ga kai kanka da kake yin karanta kana yi wa mutane shari kana musu ƙarairayi ba da abin da ya kama da haka. Wannan kenan. Sannan kuma saƙo na gaba, kusan na uku zan ce, shine kana kawo maganganu na malaman shi'a, kana cewa a cikin littafin shi'a an ce kaza ko kaza, kana karanta. Ka sani cewa shi'a ba wai irin mazhabinku bane da ka sani, matafiyarku da ka sani na cewa duk abin da dan ya zo an ce a cikin kafi ko a cikin littafi kaza an ce kaza, ya zama duk abin da yake ciki mu mun ce daidai ne. Mu ba irin ku bane, ba wai irin da zamu ce duk abin da yake sahihul bukhari ingantacce ne ba, daga qur'ani sai shi. Ka fahimci wannan da kyau, in ka sani ka sani, in baka sani ba ka ƙara sani. Sannan ka sani cewa in ka karanta diraya da sanin ruwaya, ka sani cewa mu ba irin ku bane, yadda muke kallon ruwaya ba haka kuke kallon ruwaya ba. A sani cewa ruwaya mu ko ta inganta, isnadi ya inganta. Mu isnadi ma bari ma ka sani cewa isnadi ba wai shine kadai hanya da ake gane ingancin ruwaya ba. Mu a wajen mu ba wai isnadi bane kadai da ake gane ingancin ruwaya. Ka sani ko isnadi ya inganta, to dole sai ya zamanto matani ya inganta. Ba wai irin dan isnadi ya inganta ko wata isnadi wata hanya ce kawai da ake gane, da ake bi daga cikin hanyoyi masu yawa na gane ingancin ruwaya. Dan isnadi ya inganta yana buƙatar matani shi ma ya inganta. Shi kanshi matanin akwai ma'aunai da ake ɗora shi a kansu domin a fahimci ingancin wannan matani, cewa ya fito daga ma'asumi ne ko bai fito ba. Ba wai kawai yadda kake ba da ka ga ruwaya a cikin littafi ka buɗe ka karanta. Dole sai ya zamanto isnadi ya inganta, matani ya inganta. Daga ciki za a bijirar da wannan matanin ga alƙur'ani, a ga yana wafaƙawa alƙur'ani ko baya wafaƙawa. Sannan a gane ingancin matani, daga ciki a gani yana ma wafaƙa muku ko kanku ko ba ma ya wafaƙa muku. Sannan a ga ingancin matani da abubuwa da yawa da ake fahimtar ruwaya. Ba wai kai tsaye ake zuwa, mu ba irin kuma ne a buɗe littafin shi'a a ce kaza da kaza. Ko ɗan shi'an ne kai sai ka yi karatu za ka fahimci wannan. To ka sani da kyau, in ma kana wani ya je ya kwafo wasu ruwayoyi ya zuba a littafi yana karantawa, kana karanta gashi har kana cewa kana faɗan masadir nasu, to ka faɗi masadir. Ai mu ba haka muke ba, kai tsaye dan abu ya zo a cikin komai na cikin littafi mu ce daidai ne. To ya kamata a fahimci wannan malam. Sannan kana kawo wasu maganganu, ka ce kana kawo maganganu irin na Sini Imatullahi Aljazairi, kana kawo magana irin su Bursi da abin da ya kama da haka. Ka sani mu fa babu wani abu a cikin mazhabi na shi'anci, in baka sani ba ka sani, in ka sani ka ƙara sani. Babu wani malami guda ɗaya da ake cewa da wai zamu ce wannan wai shi yake masala shi'anci. Babu wannan magana a gurin mu. Akramakallahu, ya kamata ka fahimci wannan da kyau. Ba mu da wannan magana. Na'am, malami ne na shi'anci, ko ya faɗi magana sai an ɗora ta a ma'auni na
ma'auni na usul na mazhaba da usul na addini a ga ya wafaka ko bai wafaka ba, dan ya faɗi magana an mata wafaka usul ba za a jefar da ita duk ko kuma wa kowaye shi. Dan haka ga ka zo ka ringa ce mana wane ya ce menene maganar ma'asumi? Magana ingantacciyar maganar ma'asumi ita ce ma'auni a wajen mu. Wannan kenan, ya kamata malam ku fahimci wannan da kyau, ba irin mazhabi bane naku, al'amarin babu fauda a ciki. Sannan magana ta gaba, don haka shi ma yana buƙatar ka fahimci wannan da kyau na matsalar kawo maganganu da kawo ruwayoyi. Wannan shi ma saƙo ne mai muhimmanci a gurinka ka fahimce shi da kyau. Don haka sannan saƙo na gaba da muke so mu baka, kusan wanda shine saƙo na ƙarshe da zan baka, shine kana yawan yin maganganu. Don har yanzu akwai wata magana da kai, maganan nan ta zo min kwanakin baya, ka yi magana akan cewa 'yan shi'a suna da Ka'aba, saboda kana ta sharrace-sharracen ka, kana 'yan shi'a suna da Ka'aba, har ka sa wani ƙaramin bidiyo gashi nan ana ɗawafi. To shi ma wannan bidiyon ina sane da kai, bidiyo ne wanda in baka sani ba ka daina mutane ƙarya, wanda ina sane, ina jiran lokacin aikin hajji ne ya zo. In Allah ya sa wannan shekarar za a yi aikin hajji za mu baka amsa, dan ina so in yi takanas ta Kano in je har gurin da ake yin wannan abin, domin ɗauka in haska duniya ta gani, su san cewa ƙarya kake yi, ka san me yake faruwa. Wannan gurin ba wai gurin Ka'aba 'yan shi'a suka yi ba, tsari ne na ƙasashen irin a Iran da Iraq, haka suke yi. In kamar lokacin aikin hajji ya zo, wajen bita na alhazai da ake, ana yin abin ne a aikace. Za a zo a yi Ka'aba kamar yadda ake a fim kake gani, to haka ake, za a zo a yi, a ringa nuna alhazai a ce musu nan ne kaza, in kun je ga yadda a bayyana musu aikin hajji a aikace. Amma ka ɗauko kana yi wa 'yan shi'a ƙarya cewa suna da Ka'aba. Don haka wannan saƙon ma muna sane da kai, za mu baka amsar shi insha Allah. Don haka akramakallahu, dan Allah ku fahimci cewa shi al'amari na shi'anci, ƙarairayi da shari ba zai iya dakusar da shi'anci ba. Da za ku fahimci haka da kun taimaka kanku, amma kuma in ba ku yadda ba a je zuwa, muna sane da ku kuma muna kallon ku. Wannan shine a takaice abinda zan iya faɗa a cikin wannan muhimmin saƙo da muke so mu isar maka. Hadha wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.